ka idan ka tuba to ka maida musu haƙoƙinsu. Haƙoƙin mutane da yake zuwa hannun mutum yana da fuska biyu. Akwai haƙƙin mutum da zai zo hannunka, shari'a bata yadda da wannan haƙƙin ya zo hannunka ba, amma ba wai kuɗin bane da ya zo hannunka damuwar, hanyar da kuɗin ya bi ya zo hannunka ya damuwar a shari'a. Irin wannan idan ka tuba za ka riƙe kuɗin, shari'a ta yadda ka riƙe. Misali, idan yanzu kuka yi wata harka da mutum, ita wannan harka haramtacciya ce, shari'a ta haramta ta. Kuɗin da yake zuwa hannunka sanadiyan wannan harkar, kaga shari'a ba ta yarda da shi ba yi. Misali, caca kuka yi da mutum, kuka yi wot, an gane aka yi wot, ita yin cacan Allah ya hana. Innamal khamru wal maisir wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaytan. Caca Allah ya hana. Ko kuma aka yi cinikin alade, innamal khamru wal maisir, alade an hana cinikayyarsa. Ko kuma aka yi harkar riba, mutum ya baka bashi ya dora ma kuɗi ka je kawo da ƙari, wannan harkar ai haramun ce, dan Allah ya haramta riba. Wa halallahu al-bai'a wa harrama riba. Allah ya halartar da cinikayya na kasuwanci a ci riba, amma Allah ya haramtar da riba. Yanzu kaga wannan duka harkokin lokacin da kuke yi kai da mutum da yaddansa kuke wannan harkar, kai ma da yaddanka. Cacar da kuke da yaddanka da yaddarsa, ko kai mai sai da ƙwaya ne da yaddanka ka siyar mai ƙwaya, da yaddarsa ya siya ƙwayar, ko ka siyar da giya da yaddanka da yaddanka, to wannan ita mu'amala ce ta haramtar da kuɗin, mu'amala ce haram. A nan idan ka tuba ka koma ga Allah ka ce na daina caca, na daina shan giya, na daina sai da giya, na daina sai da ƙwaya, na daina harkar riba, in ka tuba Allah ya ce fa in tubtum falakum ru'usu amwalikum, abin da ka tara a wannan harkar musulunci ya yadda ka riƙe, ba za ka mero masu shi ba. Dama ai ƙa'ida shine wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili, kar ku ci dukiyar junanku ta haka barna. A wani Allah ya ce illa an taradin minkum, sai ta hanyar yarjejeniya tsakaninku ku biyun. Ai ga yanzu a cacar da aka yi da ta yaddanka, ƙwayar da aka sai da ta da yaddanka. A nan malamai suka ce Ibn Taymiyyah ya ce idan har ka tuba to duk kuɗin da ka tara ta hanyar da aka yi haramtacciyar hanya, kuɗin haram ya zo hannunka, kuɗinka ne za ka riƙe. An gane wannan? Amma lokacin da kuka yi wata, ko lokacin da kuɗin mutum ya zo hannunka ba da yaddansa ba, ba da amincewarsa ba, ya zo hannunka, to a nan kuma za ka miyar masa kuɗinsa. Idan ka warci kuɗin mutum, ai ba da yaddansa ba ne. Kawai mutum yankan aljihu, ba da yaddansa ba ne. Kawai mutum sane, ba da yaddansa ba ne. Ka saci kuɗin mutum, ba da yaddansa ba ne. Ka damfari mutum, ba da yaddansa ba ne. A nan to za ka miyar masa kuɗinsa. Kafin tubanka ya inganta, ba za ka riƙe kai ɗan damfara ne, ba kai ɗan barawo ne, ka tara kuɗaɗen mutane, ka gina gidaje, ka siya motoci, ba za ka ce to shikenan na tuba daga yau na dina, Allah ka yafe mu. A'a, za ka mai da kuɗaɗen mutane gaba ɗaya, ko da za ka tsiyaci. Wanda kuma kuɗinsu ba ka da shi, ka biya da za ka biya sauran ya ƙare, a nan da akwai daular musulunci sai ka je ka wa shugaba bayani, sai ya ɗauki kuɗin da zai baka ka biya mutane. Idan babu kuma Allah ya sani abin ne yafi karfin ka, la yukallifullahu nafsa illa wus'aha. In tubanka ya inganta, ranar kiyama Allah zai ba su ladan da zai gamsar da su akan abin da ka cuce su. Amma dai ba za ka rike